za ta bushe ba insha Allah da idan Allah. Sai kuma lakanin ningi da na saka muna haɗawa ne because mata suna yawan complain akan namiji yana neman mata. Kun dai sani duk wannan maganganun neman mata ya nema nan ya nema, ba wai ina cewa zai daina bane ga baki daya, amma zai rage sosai insha Allah. Kun san ko jarabawa muka yi a exams a school, idan muka yi exams muka yi jarabawa muna iya kokarin mu ne mai karatu, sauran ka bar wa Allah. So abin lakanin ningi kenan, sai dai ki iya kokarin ki, amma sauran kuma ki barwa Allah. So abinda muka yi mun mai da shi zuma, wannan zuman da na nuna muku a jiki mun sa shi ya zama honey syrup a kwalba. Akwai blue, akwai green, sannan akwai transparent, sannan kuma akwai plastic bottle, sannan wannan kuma na maza ne masu diabetes, dan maza masu diabetes ba za su iya performing, kun dai sani ba sa iya performing gaskiya. So duk namiji mai diabetes shine muke hada wannan mu bashi, in gane. Sai kuma banda silky cola mai lakanin ningi ina da goron jaruma kill them all. To goron jaruma kill them all shine na mai da shi cikin pill forms. So yanzu haka silky cola ma mai lakanin ningi ana mai da shi cikin pill forms in shi. Wannan ma na maza ne wanda za su sha, za su samu su dade sosai su lasting, because maza da yawa sun complaining suna cewa kai jaruma ke dai kawai mata ba komai mun maza. Shi ne to shi sai muka farawa maza nasu shi ma. Batun lakanin ningi da Allah dan annabi ku iya kokari idan kuka fara ganin results kuna jin daɗi ku tattausa. Kun ga yanda ya kama hannuna bai ma so ya saki hannuna, kuka ji daɗi kuna jin results. Kun san abin da ya faru da na fara wannan abun wata 3 wata 4 da ya wuce. Abin da ya faru shine wata a Kano mijinta yana neman wata yarinya, to irin an san su tare da yarinya, abin ya addabe yarinya, irin gulma ga baki ɗaya kowa an ji a gari. Shikenan sai ta siya silky cola na mai lakanin ningi, da ta siya sai ta amfani da shi. Wallahi haka suka yi kace da yarinyar da yake nema kenan. Matan shi hankalin shi ya dawo gida. To kun san da mata suke labari, ai silky cola jaruma ta yi amfani da shi kaza da ka, to fa shine fa abinda Allah ya saka abin ya zo ya zama haka ya bi gari. Sai wata mata ita kuma a Kaduna ne, mijin bai zama a gida, tun tana surutu har ta daina haka dai za ta zo ta bashi abinci, in gama cin abinci ya fita ba zai kwana a gida ba. Ta sai silky cola mai lakanin ningi, ta sai tsantsi mai lakanin ningi. Shikenan wallahi mutumin ne ya daina fita, kullun yana gida. To fa kun san da mata magana shine fa inda abin ya bazu a gari. Wannan mutane biyu da yake mutane sun sassan mazajen su da neme da rashin kwana a gida, to da abin ya fara shine abin ya bazu a gari sosai. To sai masu suka na in hasala suka zo suka fara cewa ai ba lakani, ƙarya nake yi, ai dama abun haka yake. To dama abun haka yake shine babu wanda ya san da shi, kuma babu wanda ya taba magana akai, babu wanda ya taba ga miki akai. Suka zo suka ce ba lakani, ƙarya nake yi, damfara ne wa. To abu dai da Allah ya sa hannu, mutane suka ci gaba da sayar, da suka ga haka bai ba sai suka zo suka fara cewa akwai lakanin, amma wai ai lakani haramun ne, tsafi nake yi, ina tsafi, ina magic, ina amfani da asiri, dan in aka yi amfani da product din sai kaga miji na kyauta ko kuma mace ta mallake shi waye. So ba abinda ba su kira ni ba abinda ba su ce ba, don yanzu ni abinda nake wannan maganganun nake a YouTube abu ne da babu wanda ya taba yi, babu wanda zai kuma iya yi, dan irin kowa na tsoro ne ga yanda society mu yake, waye ya isa zo ya irin wannan abin. So kullun an bubbude hate pages a kaina da yawa, you know, ana ba abinda ba za ka ji a kaina ba. Amma abinda nake so in ga yan mata matasa is idan mutane suna attacking ɗinku, ni da suka fara attacking ina sai in tsaya to kar in bar, ai maganan shine kullum in yi deleting Instagram ina, in yi deleting YouTube ina, sai in tunanin to yanzu sun faɗa haka a kaina ya zan yi. Da suka fara maganan nono na da duwawuna ana kaza sai ni tunani me zan yi maza sai na fara consultation, sai na fara in kina so ki san me nawa ki zo ki biya ni. Da na fara ma 10,000 ne, naga a'a mutane suna biyan 10,000, sai na ce musu 20,000, naga a'a ana biyan 20,000, na ce musu 30,000. So yanzu magana da ni a waya 30,000, gani na fisa da fiska 50,000. So ina so in magana da yan mata matasa, idan mutane suna kokarin attacking ɗinku ko su musguna muku wani abu, ku yi kokari ku juya abin yanda abin zai da muku wani abu mai kyau.
you know, kace ba dan an zage ki yar iska an ce miki karuwa ko marasa kunya mai yin video a YouTube ko wani abu, ki kokari ki tunani yanda zai zama miki wani abu da zai miki da zai amfane ki. Kar ku bari abun yayi a musguna miki je ki kwanta ki kuka ki deleting YouTube. A'a, hasada duk wani mutum da zai tashi ya zama wani abu haka hasada ya gada. Ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mishi. So za ku ji maganganu da yawa a ce asiri ne na mallake masji ne, kayana akwai asiri waya duk wani abu dai da za su faɗa ko su amfani da shi su lalata abun. Dama haka ne, in kana an mutane so su kawo suka su lalata. So da Allah kar ku sai na kowa, duk wanda kuka ji ya ga muku wani suna daban ba karatun shi bane ba sanin shi bane, yana so ne an shi abin da ba nashi ba. So in kuna so ku sai original mai kyau, silky cola mai lakanin ningi. Ina so in yi godiya ma Tanzania, ina so in godiya ma Kenya, ina so in muna godewa Allah da duka abubuwan da ya mana da taimakon da ya mana. Ko ta ina dai mutum ya kokarin toshewa, Allah zai bude maka wani hanya. Da aka zo aka fara ta tsafi ina magic sai kai mata suka fara yin ciki. To kuma duk babu mai yi wanda mata za su yi ciki sai nawa, sai a ce ai na jaruma ne kada yake sa ciki. Na ce musu wallahi tallahi ba ni bane, kuma wallahi har ga Allah zan iya ga muku komai kan products ina su wani lakani su zai rage neman mata, amma ciki kam wallahi Allah ne kawai yake min ikon shi, amma ba zan iya wani bayani akai wannan cikin ba. So da Allah ku bi ni a Instagram za ku ga Jaruma Empire, Jaruma A-B-U JAARUMA_Empire. Ku bi ni a Jaruma Empire. Silky kolanki gashi haka zai zama in kika ciccire ƴaƴan ka ki ci ƴaƴan, in kika cire ƴaƴan zaki sa a baki ki tauna har sai kin tsotse duka zakin zai zama kaman haka, kaman rake. Kin tsotse rake totuwan dusan, sai ki ba totuwan dusan ya bushe. A rana akwai wata da ta turo kawayenta suka zo suka siya a wurina don su ji ya ake yi. Dan in ka sai a wurina sai in gaya maka yadda za ka yi da totuwan dusan. Sai ita ma ta fara yi. Na roƙi Allah ya ɗauke miki abin da kika wahala akai, kika izafa akai, yanda kika zo kika min wai kika turo kawayenki dan su ji ya nake yi. Dan har ga Allah ke kin san ba sanin ki bane, har ga Allah ke kin san karatuna ne da research ina kika anshe kika fara ca mutane su je su busar su tsuguna su hayaki. Har ga Allah tsakanina da ke da Allah ke kin san ba sanin ki bane, dan da sanin ki ne da kin riga ni fadawa duniya, ba ni zan fito in ga duniya ba. Na roki Allah, Allah ke ma ya dauke daga wurin ki, karbe daga wurin ki wani abu da kika yi wahala akai, kika yi zufa akai da hawayen ki da jinin ki da zufan ki da ke da ƴaƴan ki da zuriyan ku daga baki daya. Ina Hilton ranting masifan da nake wa ya dauke mu hankali. Ina Hilton a Abuja. Ina godiya ma management in Hilton. Ni na taso ne, you know, ba daga kuma wannan abin kawai ina yi ne, amma in kuka duba videos ina a ƙasa za ku ga na tafi Atlantis Dubai tun kafin wannan, na tafi Kempinski. Rayuwa na dai was okay, kuma na ma fi haka jiki, skin ina ma yafi haske. Wannan abin kawai ina yi ne, amma ba wai in na bari zan mutu bane. Tun da a da'in ma ina jin daɗi na. To amma kun gani na taso daga ba komai nake da shi ba. Daga nyanya na taso, nyanya ana hawa bus ana dirka nyanya maraba. Daga nan na taso na girma. So yau amma yau kun ga har Hilton suna bani ɗaki kyauta, you know, irin ba abin da zamu ce sai dai mu wa Allah godiya. Riga na ma kyauta ne daga Nikki Karen Couture, ni ce brand ambassador, inta kuma ni ce face na Nikki Karen Couture. So hasada ga mai rabo, a kira ka karuwa, a kira ka outcast, a kira ka yar iska, a kira ka duk abin da za su ce, amma hasada ga mai rabo taki ne. So yes, ina Hilton. Ina godiya ma management in Hilton da Allah in kun zo Abuja ku zo ku sauka a Hilton. Kun gani dai is very beautiful. So ku bi ni a Instagram Jaruma Empire, Jaruma Empire. Idan kuna so ku yi order, ku yi min email a silky.cola@gmail.com. In order kuke so ku yi. In kuna so kuma wani magana ne kuma daban, da Allah ku yi email Jaruma Empire Limited@gmail.com. Limited in LTD, so Jaruma Empire Ltd@gmail.com. Ina godiya sosai da Allah, ku sai wani suna daban sun kafa abu ne da ba nasu ba, kuma in suka samu wani abu daban za su yi watsi da shi su je nan dan dama ba nan fashion din su yake ba, suna karbe abu ne da ba nasu ba. So sunan shi yanzu
duka za mu ce mai silky color. In kuna so ku ci silky color to in kuma zuman shi kuke so to fine. So na yi magana yadda za ki tauna ki tsotse kamar rake, haka da bayan shi da tsakiya in kin ciccire 'ya'yan kenan za ki ga 'ya'yan ga sunan na cire a gabana. Sai ki saka a bakin ki tauna kamar rake har sai kin gama tsotsa zaƙin